jajirtaccen jagora Kano Abba zama daren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ina yi wa mahalarta wannan taro mai albarka wanda za mu taya junanmu walima ta cinye zaɓe da kuma nasarar da muka samu a babban kotun tarayyar Najeriya, kotun da ake cewa da Hausa daga ke sai Allah ya isa. To Allah ya nuna mana ƙarshen wa'annan azzalumai da zalunci. Mun bar su a ƙasa wannan sun rasa inda za su. To in ban da hauka da cewa ɗiba ta kama su a yau yaushe za ka ce wa ɗan gogoziya wai a zo a yi rabon mukami na haɗe da uwar za mu haɗe da uwar za mu haɗe a haɗe da wa za mu haɗe to ba wani haɗewa kowa ya ci gaba da addu'a Allah ya ba Abba nasara Allah ya riko da hannunsa musamman ayyukan nan da aka taso na matasa mu duba irin lalacewa makarantu da wancan wanda ba na son faɗi sunansa imana gaba ɗaya jihar Kano mun zama mu ne muka fi kowa lalacewa a ilimin Najeriya saboda wa'annan mutane ba sa nufin jihar Kano da alheri in kuka duba harkar lafiya daga zuwan Abba na gyara harkar lafiya ku duba asibitin yara wanda dukkanin ɗan jihar Kano ba ma ɗan jihar Kano ba ɗan arewacin Najeriya in larura ta yaro ta samu sai an zo Kano amma aka siyo da wani shafaffe da mai kawai saboda a zalunci mutane a hana lafiya su zama cewar da su sai 'ya'yansu yanzu an zo mun kai yara ƙasashen waje domin su ƙaro ilimi su zama manyan likitoci manyan furososoci amma wani ɗan iska na ce duk wanda ya tafi in ba a bar mu ba to baban sai dawo da shi to shi sai ya tafi can daban ba shi da ilimi bai san harkar ilimi ba bai san biyu ba a rabu ba boko to da wannan nake cewa saboda akwai manyan baki da yawa mu ma da yawa da inda za mu ɗan je a wannan mazaɓa ta muka ta fara ne ya taɓa ƙirowar za mu je ruju sai mu ci gaba da sa juna minna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.